na ji na ga kaza ta yi kafo mai kishi dan na san mai zamba kina aure sanki yana ta gina daki mi zaman ma tare da ke ciki a cikin ciki can ciki. Wannan ita ce waƙar fasishi kuma shahararren mawaƙin nan Hamisu Breaker, wadda ma'aikatar Hisba reshen jihar Kano ta dakatar daga sauraron waƙar biyu bayan yanayi da zubi da tsari na yadda aka rera waƙar. Hakan ya saka Hisba ta dakatar da ita, sai dai kuma wasu daga cikin jama'a suna ganin cewa babu wani kalamai na ɓatanci ko kuma na iskanci a cikin waƙar, wanda zai saka har Hisba ta dakatar da waƙar. Faruwar hakan ke da wuya jama'a suka runguda domin jin abin da ke cikin waƙar, wanda kowa yake tofa albarkacin bakinsa a gurin comment. Amma kuma kai me ra'ayinka akan wannan waƙa wadda Hamisu Breaker yayi wadda Hisba ta dakatar? Shin kana ganin Hisba ta yi daidai akan abin da ta yi na dakatar da wannan waƙa, ko kuwa a'a babu wani kalamai na rashin kyautawa a cikin waƙar wanda har za a dakatar da sauraron waƙar? Ka rubuta mana a comment section. Sai dai kuma wasu suna ganin yunkurin Hisba na dakatar da waƙar ya janyo waƙar za ta yi suna, ganin yadda kowa da kowa neman waƙar yake yi domin ya ji abubuwan da aka faɗa a kai, wanda jama'ar mu dama haka suke. To Allah ya kyauta, ku rubuta mana a comment section shin wannan waƙa ta cancanci dakatarwa ko bata cancanci dakatarwa ba. Kada ka manta ka danna subscribe domin hakan shine zai baka damar kasancewa da mu a kowane lokaci, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kai tsaye a rika sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu, sannan ka danna mana like da kuma comment. Mun gode da kasancewa da wannan tasha mai albarka. Bisalam, mu huta lafiya.